ku daina caccakar malamai a bainar jama'a. Yin hakan ya saba wa addinin musulunci. In ji wane? In ji sarkin musulmin Sokoto ya ce a faɗa wa malamai. Ranka shi daɗe, Allah ƙara ma lafiya. Da farko dai zan fara da cewa ai yi wa masu mulki nasiya su daina cutar bayan Allah, su daina zaluntar bayan Allah, domin wannan abin da suke yi ai su ma bainar jama'a suke yi. Kuma duk wata hanyar da ya kamata a je a masu nasiya ko a faɗa musu sun toshe wannan hanyar. Baka isa ka je ka gansu ka gaya musu gaskiya ba. To kaga dole tunda a bainar jama'a ake zaluntar mutane, ya zama dole a caccake su suma a ina? A bainar jama'a. Abu na biyu kuma ranka daɗe, mutane suna ta magana cewa caccaka. Ni ban gane wannan caccakar da ake ta magana akai ba. Wannan ai ba caccaka bane ba. Nasiya ne, wannan saƙon Allah ne, saƙon da manzon Allah ya bin mana ne. Allah Ubangiji ya ƙara wa manzon Allah daraja duniya da lahira. A zamaninsa da Allah subhanahu wata'ala ya turo shi, ya bashi annabta, ya ce je garin Makka. Garin Makka ai manya-manyan gumaka suke bauta ma. Kaga gunki yayi girman ɗaki, su Laza da su Uzza ne da su me duk dai ga su nan. To manzon Allah da ya tafi ya musu wa'azi, talakawa da almajirai da kutare wa'azi, ko masu mulki ya musu. Kada ku manta fa, ranka daɗe, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa talakawa suke zaɓar shugabanninsu ba fa. Mu kuma wannan zamanin da muke ciki, talaka shi zai je ya tsaya a cikin rana, yunwa da kishirwa da duka, haka zai je ya zaɓi mutum. To taya kuma yanzu ana kashe bayan Allah, ba ku fito kun nuna cewa kashe mutane ba daidai bane ba, sannan kuma a ringa cewa wai caccaka. Wannan ba caccaka bane ba. Wannan faɗa musu gaskiya ake yi domin su suka ce za su iya. Idan mutum ba zai iya ba, me zai sa ka dama fara? In ka san ba za ka sha fara ba, me zai sa ka dama ta zo ta yi tsami? To dan Allah, dan annabi ranka da irin wannan magana ya kamata ku dinga fitowa ku faɗi gaskiya. Yawwa, ku faɗa musu gaskiya akan cewa halin da arewa take ciki bayan Allah da suka zaɓe su ana ta kashe su ba tare da wani dalili ba. Azumi ne ake fa yanzu, watan azumi ne. Gab da watan azumin nan an kashe mutane, wadan mutum nawa aka kashe. Wani ma yanzu an kashe mai mata, wani an kashe mai ƴaƴa, wani an kashe mata mijinta. Ba su da abin da za su ci tunda shi yake taimaka masa, yake fita hanya je ya nemo. To gaskiya Allah ya baka nasara. Yawa, wannan sakon ban sani ba gaskiya ne, kai ne ka faɗi wannan sakon? A'a, ko dai gidan jaridan nan ne suka ɗauko kawai suka rubuta sunanka suka sa hotonka, ban sani ba. To idan ma dai da gaske ne ranka daɗe, a gaskiya ya kamata ku fito, ku muke so ku fito ku faɗa wa 'yan siyasa masu mulki, a gaya musu gaskiya, saƙon da Allah Ubangiji ya ƙara wa annaban Allah daraja. Akwai annabin da aka tura shi gun Adawa, akwai annabin da aka tura shi gun Samudawa. To ina kuma ga wannan mutanen mu na Samudawa, tika mutane manya, za ka gansu manyan mutane, amma kuma haka annabi za ga shi ba babba bane, ba irinsu bane, irin mu ne zai je musu wa'azi. To kuma wannan zamanin a ce tunda ai wallahi dole mu faɗi gaskiya ranka daɗe. In dai ku ba za ku faɗa ba, mu za mu faɗa. Yawa, saƙon Allah ne. Saboda na ga comment din mutane da dama, wasu na cewa an baka kuɗi ne, ai ka shaki kuɗaɗe shi yasa dole kai shiru. Wannan kuma kaji ya ce kaza, kowa yana ta faɗan ra'ayinsa. To mu dai ba za mu faɗi ra'ayi wanda bai daidai ba, amma za mu fito mu bidiyo mu gaya ma cewa fa ya kamata a matsayinka na sarkin musulmi da kake fitowa duk shekara ka ce watan azumi yayi kaza, ka fito ka gaya kashe mutane ba daidai bane, ka faɗa musu kashe mutane a wannan mulkin da ake yi ba daidai bane ba. Tunda a misali, tunda caccaka kuke cewa, idan caccaka ba daidai bane, kashe mutane daidai ne? Habaran ka daɗe, Allah ya baka nasara. Dan Allah, dan annabi, ka duba darajar manzon Allah, ka duba darajar alkur'ani mai girma, ka duba darajar sama da ƙasa da Allah ya yi ta ba tare da wani madogara ba. Ka fito ka faɗa musu gaskiya, domin ka san cewa idan ka mutu Allah kai amana ce, tunda kai ne sarkin musulmi. Dan Allah, dan annabi, ka taimaka mana, dan Allah ba dan mu ba, ka taimaka, ka fito, ba maki su ji magana ka a matsayinka na sarkin musulmi. Ka fito kai wa'azi, kai bidiyo, ka faɗa masu cewa shugabanni ku yi adalci, domin wannan rashin adalci ne. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ya sa yadda aka fara wannan watan azumin da mu, Allah ya sa a ƙare da mu. Sannan kuma jama'a, muna jin daɗin irin ƙoƙarin da kuke yi, da share ɗin bidiyo da kuke yi, da kuma comment da kuke yi, muna jin daɗi, domin kuwa ta haka ne sako zai isa wa su shugabanninmu, domin ba kai saka je ka gansu ba, amma da abin da ake a social media suna gani. Idan ba za ka yi bidiyo ba, ka ɗauki bidiyo, ka irin wannan bidiyon da ka gani kuma na malamai, kai share ɗin shi suna nan akan social media su ma, kamar yadda kullum za ka tashi ka shiga ka duba, su ma kullum ba su da wani aiki me suke yi. Ku gaya mana aikin me suke yi. Yanzu in ka zo nan Germany, duk shugabanninmu sun zo sun sai gidaje a nan, wasu sun je sun siya a London, kuɗaɗen talakawa ne fa.
asibiti babu, ilimi babu, makarantu ma yanzu an rufe su gaba ɗaya. To da me talaka zai ji? Ga zafi ana yi na rana, ga wutan nepa kawai wuta babu, almajirai sun yi yawa. Ya kamata a ce tuntuni an kawo tsari almajirai a hana bara. Amma almajiranci makarantar almajiranci ai karatu wannan karatun alkur'ani ne, amma bara mutane yara sun yawa, kaga tsofaffi mata da maza suna bara, a haka wani yake lalacewa yake zuwa ya zama dan ta'adda, a haka wani zai fake da bara ya je cuta mutane. Kawai wani ya canja magana na, ban ce yin almajiranci matsala bane ba, bara nake magana akai, bara. Domin bara za ga mutane da yawa ba wa almajirai kaɗai suke bara ba yanzu. Haka nan za ga mutum kawai azzalumi ne, mugu ne, ko ya ɗauki kwano ko ya ce wai shi ya zama almajiri sai ya tafi yana bara gidan mutane ko kan titi, daga haka in ya ga lagon ka kawai sai ya cuce ka. Dan Allah dan Annabi shugabanni ku gyara mana wannan abun. Jihar Kano yanzu ba wuta, ba ruwa, mutane suna cikin matsala, ga zafi da ake yi, ga azumin nan da mutum yake a bakin shi, ku taimaka ku ba mutane abin da za su ci. Da Allah sakon nan ku shiya din shi jama'a, dan Allah. Sarkin musulmi wannan sakon naka ne. Yawwa naka ne a matsayinka na shugabanmu, a matsayinka na sarkin musulmi, ka fito ka faɗa wa'annan masu mulkin nan kashe-kashen da ake yi na bayan Allah, ana tara mutane, ana fyaɗe wa ƙananan yara, ana gashi nan abubuwa dai kaca-kaca, ba kuma a ɗaukan matakin abin da ya dace akan cewa a dakatar da wannan abun. Jama'a sai an jima ku. Sunana Cizo Wan Germany. Da Allah ku yi following ɗina akan YouTube channel ɗina, sannan akwai sabon page ɗina da na buɗe Cizo Wan Germany saboda wancan ya ɗan samu matsala. Ban sani ba ko akan irin wannan bidiyon ne, ko ma dai menene, ko kun rufe sai na buɗe wani. Ba za mu daina faɗan gaskiya ba, yawwa. Ba za mu taɓa dainawa ba. Akwai YouTube, akwai Instagram, duka in kun rufe wani wajen za mu je ta wani wajen mu bullo mu tura sako. Amma akan maganan kashe-kashe gaskiya sai mun faɗe ta. Dan annabin rahama, malamai ku fito ku faɗa wa shugabanninmu gaskiya, a masu wa'azi, a masu nasiha. Ku malamai ne ku magada annabawa. To sai an jima, mun gode.